A jihar Zamfara yaƙi da ta'addanci musamman arewacin Najeriya na ci gaba da samun nasara yayin da ake kama masu hannu a ciki. Sai dai hakan bai zuwa da sauƙi saboda yadda mutanen gari da dama ke taimakawa 'yan bindiga da bayanai da ke kai hare-hare. Rahoton Zagazola Makama ya tabbatar da cewa jami'an tsaro sun yi nasarar cafke wata mata da ke taimakawa 'yan bindiga a kan harkokinsu. Wannan ba shi ne karon farko da jami'an tsaro ke samun nasara musamman bayan samun bayanan sirri. Ko a kwanakin nan ma, jami'an tsaro sun cafke wasu daga cikin 'yan bindiga waɗanda suka kai hari kan masallata. Rahotanni sun nuna cewa masu ibadar uku sun shiga hannun 'yan bindiga a yayin sallar asuba a garin Ɗan Sadau Zamfara. Biyo bayan lamarin jami'an tsaro sun cafke mutum 6 da ake zargi da hannu a harin da ya faru a masallacin wanda ya yi sanadin mutane da dama. Sojojin Najeriya sun kai hare-haren sama da ƙasa a yankunan inda suka yi nasarar hallaka wasu daga 'yan ta'addan. Majiyoyi sun tabbatar da cewa an kama matar ne a garin Kanoma da ke jihar Zamfara da ke fama da matsalar 'yan bindiga musamman a yankunan karkara. An bayyana cewa matar mai suna Fatima Isa Ille ta shiga hannun jami'an tsaro ne a cikin wani gini ba a kammala ba, sannan an zarge ta da yaudarar yara tana sayar musu kayan aiki tana neman su sayo mata man fetur, yayin da aka gano jarkoki 3 na mai a wurinta. Binciken farko ya gano cewa matar ita ce matar sanannen ɗan ta'adda Isa Ille wanda ake zargi da ayyukan ta'addanci a yankin. Majiyoyi sun tabbatar da cewa an miƙa wacce ake zargin zuwa ga hukumar DSS domin ƙarin bincike da ɗaukar matakan da suka dace.